da ba wanda ya rike ka Allah alamun yayyo ba wanda ya rike dan Allah ka kun wanda ya rike lafiya da Allah ko dan Allah ka shiga dan Allah ba dala bai rike ka ba dala bai rike ba dala al-nazib wa harim kariya zagin Allah ne ba zai dan uwar ku daga kawai kanana daga kawai kanana kawai kasara ke kansa kama bai shi nan gidan wana ne no problem kai dala ka bi shi nan gidan wana ne kai zani mu je kawai kai mu je abin gidan zaka mu je kawai gidan zaka ka ci da uwar ganna ka shi ta shi ne gabi bara kashi sai ma wani da kaji ya zage da bashi don uwan matsaya ne uban matsaya kaga ya zage farin nashi ko ba ka bane mabe bango nan na zan mabe bango ba inda za ni daga nan gidan ubana ne nan don kuma wallahi don lafiya ke dan ubangin na tambaya ki kin yi mai shiru lafiya nake tambaya ki duka la ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama to so yake kace ki zai yi me ya hada ku tukunna haka kawai ya ga yo sha ni dukan siya ya ce uba ne ya ce la ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ki ce karasa mana ke zai yi kin ga inna lillahi ya karya ni da dafa to yi hakuri sannu yanzu bara baban ke da aiko da sake shiga ciki ki kwanta ki huta aiko wallahi ba za ka samu bara baban ke dawo in ba so yake kashe mana yarinya na ba yake nan guda ɗaya an aura masa ai ba aura masa ke dan ya kashe ki ba wallahi da sake bara baban ke dawo wallahi ni na gaji da irin wannan dama ai yare da yana cutar yarinyar nan Allah ne yanzu ya tona asirin sa haka muna murna Allah rufa mana asiri ashe shi yana so ya banka na mana ko wallahi ƙaryar sa bai isa ba bara kuma baban na ke dawo bara in je dafa ruwan dumi yanzu in dindima miki jikinki wallahi da sake Allah ya rufa mana asiri sannan kuma kin kwanta da bacci kike yi salamu alaikum amu alaikum assalam wai mutum ma an ce ranar nan mutum ya dinga zama inuwa haka na rarrafo kurub ai gwara ka dinga zama kana huta na kin zauna huta din sannan kuma in ya da dare ya damu mutane da faman ciwon jiki kanki dai ake ji ne in ba ji ne na zauna daidai ba wannan magana da zan iya fartawa. To gaskiya mai gida da mun jira nake kada. Kaga yarinyar nan? Na'am. Wallahi mijinta ya kama ta yi mata shegen duka ya jayo shaye-shayen sa saboda haka gaskiya ga tana a ciki saboda haka ba za ta koma. To ni ban yadda ba. Ni take-taken yarinyar nan fa ba ta son zaman gidan mijin nan. Mijin nan na tafa da ake magana fa ni na san shi fa tan yana dan mitsitsi. Amma ai ba hanyar kuɗe ba gargarin kun hada hanya wani sa'i da lokaci. A gari kika ji ko a radio? Ni ita ta zo ta gaya min da tana ina. Tana ciki. Ke kina ina? Ki fito ki zo ki gaya masa da baki. Ariya ne baya sha ban taba ji an ce yana mugwayen shaye-shayen nan na zamani ba. Yawwa me ya faru? Duka na yi baba. Akan me? Ya je ya iyo shaye-shayen sa ne. Kaga har ya targa dali. To mutunki dai baya shan giya. Wai mai gida wai kai sai baya sha. A'a mai gida. Ina ne ba na zagawa. To yanzu saboda Allah mai gida ya za a yi tsakanin mata da miji a ce sharri zai kasance tsakani tunda dai zaman aure ne ya haɗa su. Yaron ne ya je ya yiwo shaye-shaye sai ya zo yi mata dukan tsiya. Saboda haka idan ba so yake kashe mana ita ba gaskiya ni dai na gaji. Ni fa ba na son fitina. Shirya ki koma gidan miji. Allah mai gida ba za ta. Darajar ya mace fa biyu ce in ba dakin mijinta ba kabarinta. Gaskiya mai gida ba za ta koma gida ba. Me amfanin ta koma gida ana jibgan mutum kamar jaki. Ai ba dan ya jibge ta aka kai ta gidansa ba. Dan su yi zaman aure aka kai su. Kuma yarinyar nan fani tana da haƙuri kuma tana iyaka bakin kokarinta. To akan me zai kama ta yana jibga ta ana. Yara mada kullum so kike akan maganar yaran gidan nan ki dinga min fitsara. To dauko madoki ki min gashe ni. Wallahi sai kin min gashe. Sai kin min gashe ni. Wallahi mai gida ba zan maka gashe ni ba zan doke ka ba. Ni za ki wa iskancin banza. Wallahi mai gida ba haka bane yarinya na tunda take abin da na taba goyon bayan ta in ban da kina goyo mana kina goyon bayan ta mana ya karya ki ma ko za ki ku fita za mu fita kan ta kai ki koma gidan miji kice ki ni ma wallahi na gidan mu tunda yarinya nan ne ki ne me sai an jima to daga karki shiga man masai karki shiga man ban daki fito daga nan to ki shige kina ina to ki fita mana ni za ku yi wa zanga-zanga in ta kadaranci ne da iya keke kun kai umar da
Allah mai gida ka rage wannan shaye-shayen da kake. To da me yasa baki zauna a gidan ba? A wane gidan? Can gidan naku da kika je me yasa baki zauna ba? To mai gida darajar aure ne ya dawo shi. Darajar aure darajar ci da ciyarwa ne. Kika ciki suka munafuka. Mai gida darajar iya wa bai san darajar iyayensa ba matsiyaciya. Kike ne wani magana banza mu ni ba na faɗa abu da nake kurɓa fa ya fi mutunci a guri na fa. Yeshe ni ko dole mota mu ban mu da kuɗin mota amma muna da inda za mu je mu sa giya a jikinmu mu yi ta wata gariri a hanya shine ma'ana hawa shan giya ba daina shan giya zan ba daidai ba ne amma mu ba za a bata mana rai ba waye zai ci ma mutunci banda ma sa ido irin na gwamnati ina wanta da harkar mu ta bar mu mai sharholiyar mu manyan nan sun fi mu muna manyan nan hanshakan nan sai su je su sai wata kiran da safrit kai ka ce ba sa sha amma su fi kowa kwarato ta shari'a ha ba za mu daina ba mu talaka ne ta mu ce ta fito fili iyayen kiran hira da su kansu wani malaman ma akwai na Allah akwai malima ba malami ba akwai malima a har ana mun ƙarya ana cewa wai ni na je ne wani kasa na wa'azi Allah ya tsine wanda yi su tsine duk shegen da bai fasa yin wani iskanci akan wannan kasa na wa'azi da aka yi ba yayi ba ni kawa ba yaran nan ne na Zariya su suka yi wani abu Ibro dai Allah ya ɗaukaka shi ni duk wannan iya shegen da ina cin albarkacin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama in ka ce za ka ja da ni za ka ja da shugaban mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kasan ko yara ne suka yi shi saboda Ibro Allah ya ɗaukaka shi suka yi amfani da muryar Ibro suka yi ni ma kuma ban ji daɗin kasan ɗin ba amma kuma duk wanda ya ce min ni ne dan uban sai ya abin da zai ai ba Musa ne da Hauwa suka yi ba ballanta za a ce zan gani ko raina zai ɓata ko zan shiga damuwa amma ka ƙari kulutunka da waye ɗinka da jan carbinka kana ja ga wahe gari ka tuban ka babu jaje ba wanda zai bi baya ni gara da kika yi yaji in baki in mace in ba ta aji namiji ba zai san darajar ta ba saboda in kina hakuri ba zai gane hakurin ki ba an zama ba galiwo a yi magana kenan shi ke gara da kika taho haba da Allah wa alaikum assalam saddauna aska kake saddauna da rabin saddauna ke kuma yanzu kika zo a dawo mana mai gida me ya faru a ai ba na shiga ciki bane me ya faru to me ma bai faru ba a zauna wannan yarinya kan bala'in da ya same mu lalle wai mijin yarinyar nan mata ka karama jika mu wai shi ne ya je ya same ta ashe giya ake sha ya jibgi yarinyar nan kamar Allah ya aiko shi kaɗan ya rage mata rai wai shi ne wai ta zo gidan babanta da yake namiji ne marar tunani tunaninsa bai kai ya kaba cikin cokali wai shine wai saboda yarinya ta yi zo gida ta yi yaji mahaifinta na zuwa kuma wai ya fada ita uwar da fada wai darajar ya mace gidan mijinta ta tashi ta koma gidan mijinta yar gidan adama da yar gawanar da suke yaji ba turmin zani ake siyo musu ba shine uwar ran ta ya baci ta yi yaji na ce ta yi yajin ya sai turmin zanin biyu ko ya ji jiki darajar mace ai yaji duk wacce take son kanta da mutunci dama miki abu ki ga iyayenki ki yo yaji akan me za ta zubar mana mutunci ni da bata yi yajin ba sai na je na tuso ta a gaba Allah ba zai yi turmin zani fa ake kawo ba kware kuwa yanzu mu yanzu sai a kawo mana kantin kwari wani irin kantin kwari aka ko ba ki da mutunci sai da farfasa mata ciki sai da bar ya za a yi haka ni fa ban ga dalili ba sai ma sai da farfasa ya za ka fasa mata cikin ta ka kora ta koma wallahi in dai za ta fi sai dai ka hada mu ni ma in yi gidan ku tafi gaba daya amma ni dai ba za ta zauna mun a ko da ma nace ta koma sai da na ga farfasa mata jiki ko ba ke